أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعد. yan uwa wannan application ne nake so na muku bayani yadda ake amfani da shi. Application ne da yake karawa network karfi. Sunan application din VPN, amma wannan application ne sunan shi betanet. VPN kawai application ne da yake karawa network karfi, ko kuma misali idan ka kira za ka kira wani ta WhatsApp amma kiran baya shiga, in ka kira za ka ji yana ringin amma da ka ɗauka ba zai ji maganan ka ba, kuma baya ma shiga totally. To sai ka yi amfani da application da ake kira VPN. Idan ka shiga cikin Play Store ka rubuta VPN, za ka ga application da yawa za su fito maka da wannan sunan na VPN. To amma kamfani daban-daban ne, wato sunaye daban-daban ne, kowane kamfani da nasu sunan, amma duka VPN ne, duk VPN ne. Wannan sunan shi betanet, betanet BE sai TTER, betanet. To wannan yana ɗaya daga cikin application da nake amfani da shi ne, yana ƙara wa network karfi. Ko da misali in an kira ni ta wuri na ba zai ɗauku ba saboda yanayin network, sai in buɗe wannan application mai suna VPN. Haka zalika shi ma wanda zai kira, idan ya zamto shi ma yana da wannan matsalan, to ya buɗe wannan application din, zai ba shi daman yin kira ta WhatsApp ko ta wani application. To yanzu ga VPN mun saukar da shi daga Play Store. Da ka rubuta VPN ko kuma ka rubuta betanet, za ka ga wannan application din ya sauko maka. Idan ka bude zai nuna maka haka connect, ko kuma wani zai rubuta maka wani abu a nan kasa, zai rubuta maka proceed with abin ads, wato sai ka kalli talla kenan. Domin tsarin ire-iren wannan application din wani ba kyauta bane, ko kuma kowane application ma na VPN ba kyauta bane, sai an biya kuɗi. To amma sai aka baka zaɓi biyu, kana da zaɓi biyu, ko ka biya kuɗi ta katin banki, ko kuma ka buɗe talla ka kalla. Idan ka jira tallan ya kare kamar ka biya kuɗi ne, to sai ka taɓa ka kunna ka bar tallan ya gama. Idan tallan ya gama sai ka kula sama za ga wajen yin cancel, inda ka rubuta kai cancelin na tallan da ya kare kenan, ka kashe wannan tallan. Bayan ya gama to sai ka taɓa wannan wurin ka kashe shi ta sama. In ka kashe wannan hoto na talla din, to zai nuna maka wannan hoton gashi nan ya rubuta maka connect, sai ka danna connect. Wani zubin ma ana iya zaben location, wato inda kake ko kuma ta wani kasa kake so ka bude. Misali ka bar shi haka, wannan best connection din gashi nan United States, ko kuma ka zabi wata kasar da ga United Kingdom, kasashe ne da yawa suke rubutawa, amma ka bar shi a tsarin na United States nan zai yi aiki haka. Sannan sai ka koma baya, sai ka danna connect. Kun ga yanzu wannan hoton nan hoton fuskan mutum ne, amma kamar ya rufe idanu ko yana bacci. Da ka taba wannan talla zai shigo, to kai haƙuri tallan ya kare. Gashi nan tallan yana tafiya a ƙasa, gabar ya je har ƙarshe. Idan ya je ƙarshe za ka ga wurin kashe tallan a sama. Yau kun ga wurin kashe tallan, ka yi haƙuri wannan ma ya gama, to sai ka yi cancelin ka danna nan kawai. Shi na danna ya tafi ya kare. Da yanzu zai yi connect shi da kansa, ka jira. Yau da ya nuna wannan launi blue din nan, hakan nan ya kunnu kenan, gashi ya rubuta connect, ya rubuta disconnect. Wato in ka taba nan shi kenan ka kulle shi, kar ka kulle shi, ka bar shi haka. Yanzu yana aiki kenan, betanet yana aiki yanzu haka. To me za ka yi bayan nan? Bayan nan sai ka dawo ƙasa, ya koma can ƙasa. Idan ya koma can ƙasa shi kenan, kawai sai ka shiga inda kai so ka abin nan,
cikin whatsapp ka kira kowa zai shiga, ko video call ne ko kuma audio ne zai tafi insha Allah. Wannan a betanet kenan daga cikin VPN, ɗaya daga cikin VPN na betanet. To akwai wani VPN ɗin daban wanda wani lokacin idan wancan bai yi ba